ذَلِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّي أَنْ يَحْضُرُونِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى سَيِّدِنَا وَنَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَمَّا بَعْدُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ يَا جَمَاعَةَ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ يَوْمُ عَاشُرَ 23 ga watan Ramadan Hijira na 1443 24 ga watan Hudu shekara ta 2020 muna cikin suratul shura aya ta 19 Allah tilo Allah laibu ya laib mai tausasawa mai sa sauki bi ibadi ga bayin sa Allah kuma na sauki da yawa yarzuqu yana ciyarwa yarzuqu yana azurtawa mai ya sha wanda ya ga maka sanya mu cikin ganin daman ka wanda kake azurta su duniya da rahama amin wa huwa al-qawiyyu shine mai yawan karfi yadda kai in ka bi shi ka sama ma kanka zama lafiya sai ka bi shi to kai ka sama ma kanka bala'i Al-Aziz Buwa Iba Gara Misali Ya Allah Man Kana Yaridu Adal Akirati Nadil Lahu Fi Ardi Wa Man Kana Yaridu Adal Dunia Nadi Minah Wa Ma Lahu Fi Lakirati Min Nasib Kana Wanda Bi zami yuridu yana nufi ya samu harkar ajiyati gona a lahira anan duniya yake amma yana so a lahira Allah ya masa gona Allah ya noma masa gona ya kamce ya gyara ya shuka ya tsira shi ya zo ya ci Allah ya ce sai kuma sai mu ƙara masa fi harfi cikin gonan ma in dai yana nufin gonan ne sai mu ƙara masa ma fadin gonan Allah ya ka fahimci maganar da kyau wa ban yuri wanda kuma wa ban kana wanda ya kasance kuma yuridu harsa duniya gona yake so mu bashi ma kengiya a duniya amma a lahira malahu min nasib bai da wani rabo subhanallah anan duniya yana so mu bashi gona ma kenge babba nuti min hasan mu bashi in gonga dama wa malahu fil akhirati a lahira kan bai da min nasib rabo Allah ka ba mu duniya ka ba mu lahira amala wa majran ga ujara su ababo abokanan gami na sa'o'i na wa'anda ni in nayi bai biyu su su yi uku ko in yi uku su ma su yi uku in yi sama su yi sama in yi kasa su yi kasa in talauta su azuta in azuta su talauta Allahu ko akwai a gare su shuraka'u abokan tarayya kamar da yanzu nan ai kaga ga Qur'ani ga Buhari da Muslim ga Tirmidhi ga Musulunci ga mazhaban Maliki to ai kaga abokan tarayya ne na Allah Allahu shuraka ko suna da wasu abokan tarayya wanda shara'u lahum shara'a lakum min ad-din wannan kuma shara'u lahum waɗanda suka shar'anta masu suka tsara masu min ad-din addini addinin kuma sai ka sunan malam malam ka sunan malam malam ya azan bihi Allah wanda Allah bai yarda da shi ba kana da inda Allah ya yarda da wani mazhaba ko wata dariqa ko wata kungiya ne ai duk abinda ba Allah ya faɗa alqur'ani ba to ba ruwan Allah da shi sai ya ce malam ya azan bihi Allah wanda Allah bai ce ai ba in dai ba Allah ya ce ai ba to baka da riba walau da kalmatul fasali ba domin kalma da ya rabe lokaci sai yayi ba da kuzai bainahu da an hukunta masu bautan wani Allah tun daga nan wa innal zalimina masu cutan kai lahum azabun suna da azaba aliyu mai rade tun daga nan adan dana masa kada wallazina amanu wa amilu salihati
منهم لهم ما جاء ya mata idan ga azalmai mushrikina haifina sun cika da tsoro hankali ya tashi mimma kasabu saboda abinda aka yi tsuburburi abinda aka noma abinda aka kafto wa huwa waqi'un bihim abinda aka kafto zai fada musu shine wuta wallazina amanu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzal wa inda suka yi imani da Allah da manzon Allah da alqur'ani suka yi tanti wa amilus salihati suka yi ayyuka na kwarai to ji karatu fi rawbati kana ta ce wata mata rawlatu bahaushe ai ba zai ce rawbatun ba a sai lauratu ne hadiya lauratu hadiya lauratu a ainihin bakin gashi nan fi rawbatil jannati dausayi shine wuri mai ni'ima wurin da babu tabo ba tabo a wurin ga ni'ima ga ciyayi masu kyau komin farin kayan kan ka zo sai ka zauna ga tsuntsaye na kewayawa ga ayyan itaciya masu kyau sannan kuma ga mata na bada ruwan sha kasan su inda harka ba su harka ba ta yi kyau ba a Hausa yace in sun yawa ne yace sai sun yawa fi rawbati jannati suna cikin dausayin aljanna Allahumma arzuqna min Allah yace lahum ma yasha'una abinda suke bukata suke kauna yana gare su inda rabbin nan ga ubangijin su Allah ya mana haka amin zalika wancan aljanna huwa al-fadl shine fadala al-kabir babba Allah kai mana haka duniya zalika allazi yubashiru Allahu ibadahu alladhina amanu dausayina aljanna zalika wancan allazi shine yubashiru Allah Allah ke farantaran ibadahu bayinsa yubashiru Allah ibadahu Allah na farantaran bayinsa da wancan aljanna suwa ake bayi allazina amanu wa'anda suka yi imani wa amilus salihati suka yi ayyuka na kwarai aiki mai kyau ذلك الذي يبشر الله عباده الذين امنوا وعملوا الصالحات وين ده suka yi imani suka yi ayyuka na kwarai ba sai watan azumi ba baka jure a wata 12 da aka ce mu kama aiki ba watan azumi in ya wuce sai to Allah ya kai mu bade kuma a karabu da wannan karabu da wannan kun ka hadi la as'alukum ban roƙonku la as'alukum ban tambayan alayhi bisa isar da wa'azi in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajaran da a kullum ai ina fada nawa zaka biya mallan kana da shi ko na makano wanda ya koya ma kafinta da gini nawa zaka biya shi ko telan da kare na mai gidan kai koya ma dinki nawa zaka biya shi duk kayayyakin aikin da aka koya ma zaka da abin da zaka biya ina kuma wanda ya gwada maka lafiya ka biya shi la as'alukum alayhi ajran ban tambayar kulata illa da mawaddata sai dai kauna fil qurba cikin kusanci kai al mawaddata malama suka ce ka so dan uwanka na kusa da na nesa gaskiya ne to sai dai kuma illa mawaddata sai dai soyayya fil qurba ai qurba babu kusanci kaman kai aiki ka so Allah ka zo kusa da Allah gaskiya ne ba kana da wani aiki da kai wannan ne wa man ya qatara wanda ya kamfani hasanatan abu mai kyau nazir da ku zamu kara masa fiya cikin husnan abu mai kyau marayu ne ƴaƴa mata da ƴaƴa maza ba ma ni gida da aka tara ba a angon ku marayu angon ku kadai in ka dauka tana zuwa aljanna a angon ku marayu ka taimaka musu karka aika ka tafi da kanka karka aika mai aike shi ma maraya ne
kaji san dan adam yace marar ruwa yanzu ka yi san dan adam da dubu dari ya kai marar ruwa a to shi ma marar ka je marar ruwa sallama wancan na nan ne su fito da yara ka ce ga kayan sallah uwar ma ga kayan sallah ga kayan abinci kafin su maka addu'a kai tafiya duk inda marayun nan suke a layin angonku kadai akwai marayun sannan marayun kana daukan wanda iyayen suka mutu a'a akwai rayayyun kuma marayun wanda duk inda wuce layin an san rigarsa shi bai da bukatar ka taimake shi rigar ta san guda ne kullum kullum ma ka san ta kuma ba wanke ta yake ba shi da daddare ke wanke kansa ya aje da sadu kawai dauka daura dusa Allah kuma na bin shi bashin yayi masa addini kai mai na kanka bashin kai masa addini to shi irin zaka ba kare ci ai ai bai gaida shi kun nan ga ita wanda suka gaida kan me yayi maka kai don Allah din shi ya zabe ka shi ya baka wannan matsayi zaka ci mai kyau har da yamma sai ka zabe abinda kake so ka ci shi ko bai da zaben abinda zai ci ka kula da wannan don Allah ka kula da wannan don Allah don wannan shi zai kai mu da mu da kai aljanna wa man ya qatari ka fi karatu wanda ya dora kamfata sai ce hasanatan ya masa wasali guda biyu kyawawan ayyuka ko ba haka ba yace da zillahu Allah ce zan kara masa a to in ka bada kwaya daya Allah zai kara maka marayun nan kwaye sun ci yace alhaji waye ne ce Allah Allah zai saka maka dalil ko ma waye ba ka wannan Allah ya saka dalil kuma wane ne dai Allah ya buɗa maka kuma Allah ake kira ya ƙara maka ba Allah ake kira ya ƙara nazila mutiya da ƙara maka husna mai kyau sai Allah ya wasa kan sai sai inna Allah haqiqa Allah gafurun da yawan mutane duk abin da babu shi ma a lahira shi ne yazo Allah kare gona ma asiri duk abin da babu shi ma a lahira yazo ne kyau ya ce shi ke shi ke amma ka ce tsaya gafuru yace shi mai yawan gafara shakuru kaji kuma ka ba mutum sadaka yace Allah ya yi min godiya wannan mutum ya maka amsa mai kyau kaji shakuru Allah mai yawan godiya ma da yau na baka Allah ya yi min godiya yadda na gode to na Allah ya fina adan kula da amai yamulu na madara da fitiyanu da sauran kungiyoyi an da kullun ko cewa suke intara ta kirkira ne Allah lahi bisa ga Allah kalma kariya qur'ani ba kirkira ba ne takaddum ba qur'ani su ne kirkira fa inna shaqa Allah in Allah ya daura ganin dama da baya son kai Muhammadu ka zama annabi ya hatim da sai dole rufewa alaƙar duka ba zai turo ma wahayin ba nazar da bihi ruhul amin ala qalbika takabbala min al-munzir shu'ara to Allah bai ga dama ba ya kore ka je ka ya su kuma alqur'ani wa yamur Allahu li ba'dil Allah la shaki tarayi da lokacin su ya zo ko ki na sai shaki su ake ka dubi dole su ka ka fito suna ka za su cinye abin e billahi kaman za su cinye abin ai su biyu ne da shi da ana masa da kan mashin basu wai ka wai mashin suke kallo da mutum biyu ba ta kan dan abin da masu mashin ke dauke da shi to ga abin ya ci gaba arewa ya kuwa yi duniya baki daya ya wuce tunanin su ya yi wuce tunanin mutum biyu din ma don su biyu ne kawai ya za ce dinkalin Kaduna ga mallam gumi da rai kuma arzikin gumi na da rai ga gumi bai da rai ayaya na zai ce Allah ji gashi Ahmadu san ce ba mallam ba mallam shi yasa shine su sun suke wannan shi gantaka to sai ga ni ga mallam din aka kara ya kuma ji ya ce ai mutane ki ba su da kuɗi Allah Qur'ani ai ba na mutane su wai da kare nan ba za su bari na wanda ba ka son ne
shi kuma yana son kayan sa kuma lokacin kayan sa ya zai duniya ya bari duniyar ta wata shi nashi ba aikan nasa ba aikatan da dabari kamar da dabari da aikatan nasa aikin banza ke gara aikatan da nasa kafin duniyar ta wata domin tabba za ta wata ya ce in ya sha in ya ga dama ya hatun da sai rufe alaƙar duka zuciyarka bai baka abinci ba wayan Allahu Allah na shafi al-batil kadari wayhi Allahu al-haqqa Allah ta iskarta gaskiya amma in gaskiya za ta isku bi kalimati ji da kalmomin sa al-qur'an innahu shi'an alimun mai yawan sani bi zati shuhuri abinda ke tsara za Allah ya san su kuma da yanzu nan da ya ce wa zau ba sadar rizika ba
say it without Masakan now, young to the country, even of a power. Yeah, it is. The Allah say he is better to work with him. Suddenly, without Masakan now for this kind of money, Allah is suddenly about who are putting in his saddle. That is not a saddle body. Sake wa ake ya sake mu kowa kudi Mustafa da gacin kudi Mustafa dan shaka mu kudi fadan Hussein kudi fadan kudi Aminu kudi Ojeje kudi Sani kudi ah kowa kudi haka da kada kudi kowa kudi ka Allah ya ce haka system din ba zai yi kyau ba Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya shinta ma kowa kudi lama gaufil arli me kuma na amma daga me kuma nan ba ni nan ba wani ai ganin ka yafi alhamdulillah ba ambulan saki bane Allah shi ya haka shi ya wai kuma na jihu ba da zan ce kuma ka ba da ban kai ko kabe malum kabe malum kabe malum zani ake wala ko san Allah rizqi li ibadihi ai kasa wannan ayar shi ka ta da don Isa ashe Isa in ya zo kowa da kudi duk ma da su fitin da kan wannan hadisi akai ta dikici da su su gudu mu ne wazirai aka ce kowa zai ji kudi to da malami ya zo da an ce wala ko san Allah rizqi li ibadihi da bakau sai haka to wannan hadisi annabi Muhammad ne faɗa ba to annabi san wannan ayar bane an ce in ya zo za a yi kudi sayanzul fi akhir az-zaman isa bin maryam isa da maryam zai zo kashin zamani zai kashi aladu kudi kuma zai yawa to duniya ta lalace ai ba lai obis ba ba lai masallaci ba ba lai na church ba ba lai komai ba lai yanzu wannan kudi zai gaba ki tsakanin ka da Allah ba zai mai ba ya gaba ki gumi 80 muna wazi ne zaka sai ka kudi daga makka aka share ma malamin ki zaka sadaka sai aka ce kowanne mutum dan gungu 5000 samalin su 10000 wale ne ka dace a sha kun kashe wani ai manzo ba suna samun kudi abu ya lalace a ba dan gungu 1000 a ba wale 1000 samalin a ba shi 5000 wannan 5000 shine kudin fijo lokacin 10000 nan fijo biyu ne ko uku lokacin dai na zo daga kwalle ya ce yawa Usman ka taho ya ce magana kudi da ce an ka ta yi an baka ta ce a'a kudi kuwa na ji ta ce in an bayar ba za a yi kowa kamar gari kai in baka ta kudi kuwa kai su ya ce yi ni ba ruwa na da ita na ci ta mutu goma da shi ni kamar addu'a ma ni kudi kullum sai bai ta mutu a ce kawai sai ka je su baka kayan ka kashe ka ce su je baka kayan kai kaji shi bai son malamin shi kudi to mun kuma muna son mai kudi yawwa ya ce wa lam sadaka Allahu rizqa li ibadihi da Allah ya yi shi da ba kawai na ba da an yi tafiya ka ba da an yi zaki ka dawo to sabu canji na da shi waye ko ya zo da wannan shafin sa shi ma yana da kudi ai ba an masu zama su wannan na waye su ne shi da coba ne ko su waye coba ne kudi dan ina zama lafiya ce sabon ki mai kuri to sai ne Allah bai yi haka dan Allah bai yi haka kuma tare da dole wannan shugaban kasa ne ga mai kare shi labor sa ne ga sakatare sa labor sa ne ministry labor ne sa ne labor ne shugaban kasa ne yace su zo bari baka tabbata maka ne ba ba shi dana mulki sai wani sanatan Kano mutume na Ibrahim Muhammad Kura Allah ya kamala sai da ce Obasanjo kuma ya zo nasarawa labarin mutumi na kuma musa bari da minista ne na Obasanjo da sun bi Obasanjo muna zuwa sai ne kira musa ya ce kura kai kana yana ce ayyar sunan mana tare da mu za mu je gobe sai ce to ai ga shugaban kasa mana wanda ya ce to ne labarin sani ko ministoci ko ne labarin sani sanata ne zan da aka zama haka ka zabe shi ta muka shi ko da kai yau mun kai to muna kallon ka ana ka dawo ka to president ya ce ka zo ce to ne labarin sani minister labarin sani duk wani commissioner labor government komin girman sa kuma labor to Allah baya yi haka a ce kowa gwamna kowa shi gaban kasa a Allah bai haka malamai ku kwantar da hankalin ku za ku yi kudi amin amin kai fara gare shi amin Allah ya sa walakin sai Allah
yunajjil yana sassaukar da arziki bi kadarin gurgudu kullun an buga ni gurgudu yanzu sabo canji ai daga fara ba mu zai ya fara sabo ba abin da gwanin najin shi yana gira kace shi dan kudi kadan ma shiga kasuwa da shi domin aka baka yanzu kamar wannan kana bashi miliyan 5 sai haukace wallahi haukace ai ba wani sura zai ba gashi ga idan aka ce ko sai a wannan zai ba alle don kana da wannan karatu amma sai a baka dan 5000 kana jarawa kana sanin 10 kana sanin 20 har Allah ya kai ka miliyan kaga bi kadar ma sha ba kullu shi ba ka yan sadaka to riske ka hoto da sun gashi na sai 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 zo anya anya da ka ba kudi ka ba ba sai 2000 jiya kai yo ka ba wani 2400 kai aka mushi to Allah ya tsara kayan sa ba tsarin ku bane tsarin Allah ne duk duniya ba wani mai tsari sai tsarin Allah tsari ko mummuna shine tsarin kankata amma tsarin Allah shine tsari yace bi kadarin ma ya sha gurgudun yanda ya ka tama inda hubi kada hamsa dole baka sai ce innahu shi Allah bi ibadihi game da bayan sa khabirun shine baka labarin basiru yana da shi wani in ya kuriya ba mu da su ba da jawu ba sai a dubi salim wanda in ya ba ba zai ji surutun wani ba ba zai ji zakin wani ba sai a bashi kudi ya ba wani har ma yan uwa a zuwa yake kai kana ba da kyautar ma kamar hauka lokacin da za a ruwan ka ba uban ka shi wani shine ma ya kai hana ko wani uban ka ne da ta ce a ba ku wannan duka ya riga ya wuce kuma ga dan wannan kudan ka gaskiya ne wallahi shi Allah shine khabiru Allah shine basiru kai ba ka san komai ba shi ne ya san komai shi yasa yake ba da arziki daga an haihu 30 40 20 sai a ɗauko ko na baya ko na tsakiya shi a babban amma to ɗaura a wurin sai a kace alhaji bai zo ba tsaka to ba ga wasu ma da addini suka ji Allah na kamar ne kawai wa gaba ne kawai ai Allah shi ne hadiru billahi kuma shi ne basiru wa yunazzilu al-ghayra min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul 'amim wa huwa alladhi shi'a Allah bi amrihi bi hadrtawa yunazzilu al-ghayra shi ke saukar da ruwan sama kaji ruwan sama sunansa gari su taimako sai ce ina zai da makara ba a dubi yayi amfani da makara wajen kashe mutane inda duk zai kashe mutane sai ce za a musu ruwan sama kuma asalin makaru shine asalin kalmar ruwan sama amma tun da yayi amfani da shi a balaji da ya zo zai amfani da shi a rahma sai ce algaisa taimako kada ku hali ka zo Qur'ani ku zo makarantar Qur'ani makarantar ne ta dinne yayi makarantar kubanka gaskiya ne wanda shine Allah yunazzilu yake saukar da algaiza taimako to ya ka gane eh yace din ba ni bayan ma fara musun dabe hasu ai ba za a samu ruwa ba a wata hu to je amma sai ka mutu wa yanshur rahmatahu yana daide ta rahmar sa kai duk wani wali a duniya ka aje shi wa huwa wali Allah ne masu duk wani masoyi ka aje Allah ka aje shi ka kira ya wali ya wali ya wali wala wa huwa wali Allah shi ne wasoyi alhamid dole ka gode masa wa mina ni jamu samawati wal ard wa ma basami ma min dabba wa huwa ala jam'in idha yasha hadu samawati wal ardi halitta samai bakwai da kasai bakwai ga abin da ke ciki wa ma baqa da abin da Allah ya kai ta fi ma cikin samai da kasai min da bace dabba da ne maganan da kake ji da ke sauraro sunan sa dabba ya dake ka sa kan sa kuma yace o wa huwa zamu shi Allah ala jami'i da sai ta rusu a jami'i a ɗaya ranar gaban kiyama a hadu idza ya sha Allah min Allah ya ga dama kabiru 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 ga yawan yin ko wa ma بما قصب عليكم
musiba ce ta wasu harkoki Allah ya ce fa bi ma kataba ayyukum hannun ku ne ya muku wannan duk bala'i da ake nagari a hannun mu ne da ministan sai da biya ana da ministan karuwai ana da ministan kowane iskanci ana kashe mutane ana ɗebe a yanke a ɓoye ba ruwan gwamnati ce kowa yi abin da ya ga dama ai za ka ga ko abin da ba ka so da aka yi abin da aka ga dama yanzu da ai an ga abin da ba a so idan an zo aka ce magana Allah ya ce everybody you are right kana da right da dai abin da kake so to yanzu kuma ai an ga abin da ba ka so aha wa ma afsabakum min musiba shekaran jiya a gimi da yamma da gimi idan ka tafi ikara ka tafi makarfi garin ka gangara kai ku yallo kana ta tafiya kana yawo har ka je dafai kana ta tafiya har ka tsallake ka je malum fashi ai ba gida ta giyar ko wani dan iska zuwa yamma gari yake aje shi dan doka ma bai da harba kansa hakimi ne ko daga ce zai je dan iska ne to akai su can to yanzu a tsakiyar fadar gari suke su ne ma masu martaba da daraja su ne ma manya to ya sako yin sai ya rana wallahi ya sako malami magana ka ce a ja kullu shi ko ka kullu malami ka ba shi aiki mai kyau sai ya taro kan Allah ka san da aka kullu mai da su zazzaki banda sallah da azumi ka san ne kada ban azumi ayi azumi a zo da lafiya mai dadi mu ci ayi sallah ayi addu'a sai da bace mu da lalle sai mace ce dole mu da iska sai dai mu kuma ba ma shi ba duk dai iskar da suke cikin jirgin sai da suka mutu ka a ce wani ya hada riya mu a ce wani jirgin sama ya mu ce tukuna dai sallah ke da kalbi riya yi to sai da riya wani ai riya ne ne ma da ba kake Allah da amana Musa liman da Abu Jana aka ce za a cire shi ya kira ni ya ce ake za a cire shi a ba cire gaba sai da ta malam din mutumin da ya samu mugunta sun asali a ba da gani ko min lana ce malami shi malami bai so ya taba shi ai bai san abin da ke kundin shi ba basarru ba gaci zahiri ne saurabu gaci da zahiri ne saurabu gaci da zahiri wani zara ta ce ba da ce ta baka zara ta rubuta lalace ma abinda ma aka ce da muka zo zari ba da kan taka sake da muka zo zari a 1982 muka shigo zari aka share manyan malaman zari yau bari ga muka aka ce ga wasu yara sun zo da wani littafin Abubakar Gumi a kiratu sahiha suna kafur ta shi ta tsaya ce subhanallahi ji kana ne aka hadu duk malamin aka ce wasu suka ce a tsine mana wasu suka ce ayi menene sai wani tsohon malami ya ni sai ya ce annaru ta'aqubu ba'dhuha ba'dha wa in lam tajid ma ta'kul yace wuta shashin ta take cin shashi ko da bata samu abin da za su ci ba sai su rarra ba sun watsi na'a a 83 aka kori nan mun kaga an fara ke a 84 sai aka kori shi da tsayi har yau dai ba a tace zama lafiya ba har ta balle shike na ne la kara lafiya ai addu'a ba ma saman da kake yi addu'a yi addu'a kake yi addu'a kake yi addu'a ko ka ga malami dan da kullako ku rabu lafiya kawai ka samu ne rabiya ka ce malam kai hakuri duk zatin Allah duk zatin Allah duk zatin Allah duk darajar magabata sai ka samu rabu ku rabu lafiya domin shi ne za ka sa shi aiki na 500,000 ya je ya baccin sa sai ya ga dama ta shi amma in ka taba shi to da rana ma sai ya yi aiki ne ne haba iyaye na a ya ce wa ma asabakum duk abin da ya same ku min musibatin na bala'i fa bi ma kasabat aykum wa min da hannun ku ne
waya ku Allah na yafi wa haka sai yana yafewa kuna in ya yafe kuma saka shuka wani abu wa ma antum ba ku zalle bi mu'tazila bil ardi wanda Allah zai ciza ya kai ce ina wani wa ma da kun bashi a gare ku din dole sai kuma ba Allah ba ku da ne waliyin masoyi Allah na so Allah na so Allah na so wala ne sai ba ku da mutum ki kaman Allah wa mena bil jawari bil bahri kal bar cikin teku suna taku amma a cikin teku kan a alam kaman duwa su za a gan su dan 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 ba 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 ke kale ki abin da fata kullum da su suna ta ko ka ga lego suna ta sai an ja sabe su a debo na debo su tsake teku su ke gebe ba nasu ba kan a alam ga da Allah ya yi kan jibal kaman duwa su in ya sha in ya gada ma miskinin fili a dama iska ke daukarsu da jirage tun ba ture inji sai su tafi sai a tsaye da iska sai jirgi ya tsaye Allah ya ce tun na tsaye da iska mai tafiya da su faya jalil na sai su in rawa ki da su yi dako dako a na ta harfi bisa bayan ce wani za ka ce ai inji to injin ma zai kashe ta ana tafiya sai injin ta mutu kuma idan ta mutu babba babba ne kai ba za ka gangara ba dan haka kamar yana da yau ne kuma gangara bai babba babba ne baka da bukatar jirgin ruwa ba ko da Allah ya tallaka da kiyar ka wata ka je ga jirgin ruwa ka je ko wani arnin ma ke nan ko ina ba ne wani to ka ji dan ka ji ba dole ni Lagos ne zan gani Fatakon ma na je na gani ka ga jirgin kawai aya da san Allah Allah kuma kai ka daure a dauke ka ku je ku ga jirgin a sa kame ka hausa ma es aje ake hawa ka hausa inde ba sirge sama bane ka hausa ka je kai kallo ka ga hotel hotel a cikin da wurin zama da ban da ban wani ba ruwan shi ma da Allah da shi sai rush din yana karta a shi ne na fada mutumin sabo canji a ran mu nace na yi kuce ko shekara na dake mu duruwa mu tafi ruwa sai ne jirgin sama ruwa kai kallo shi ne a ba aka da shi rubutu lalaje ne ta zo nan kawai ka ka tashi mala da sai riga sai kace dole kullum kai sai dai riga sa alai ka zaka ya amin inna bi zalika cikin wancan la ayatin akwai ababan lura da kulli sabbin da dukkan mai yawan hakuri shakuri mai yawan gode wa Allah gode wa Allah shine kai amfani da alqur'ani aw ya bika sai dai ku ji kwa kasar ruwa ba wani injiniya ya ce kaza da ku da shi duk kuna kasar ruwa shi ne auren ibon ko a halakar da su bi ma kasa ku saboda abin da suka aikata amma sai Allah ya ce wai abu kaza mura ayar ba dewa sai ka dade ka ji jirgin kasar jirgin ruwa bai haka ne ba sai an dade sai an dade an dade an dade ran da sai haka masu laifi kaf sai a haɗe jirgi ɗaya kawai sai ka ji shuru in yana so a sani bai so ma a sani sai an tafi inda ma ba network kowa sai zutar da su kawai sai dai kawai da kace to suwa ne ko sun iso ko suwa ne ba sun iso ba ka san Musa na namu ne man ya bi ta Sudan jirgin ruwa ta Makka duk da ya san ruwa sai ne san ya san ya ga ruwa tsakiyar tekun ne gefe ba labari gefe ba labari tafiya kawai ake ruwa na bugu yana lagawa ruwa na bugu yana lagawa haka aka tafi ruwa kuma ba da irin garin su Ibbi ba wanda zaka ga iyaka ko da ke damuna ta kilomita 50 ne ta san nan ko inda muke shiga kurmi din ka dan da bugu shi ni ba san ba jira ko ba na mene ni da dibi jama'a ka ji kasa dan dan adar sabo ni ne jiwa gora ni ba da zaka kai ba sani ba sai a shiga da damuna a ji can tsakiya in an kama tudu sai ce kai kai nan inda da tura kan ba wai na taba zuwa bane
kai nan mutum goma ne dauka watan 30 ayinan kuma kun bar raba ba baka isa da karba sai maka bulala raban nan aka raba watan sai da na gama raba kai sai na doshi na ina zuwa da kanta samu ice ga kuma ya dare 30 ko dare 1 ne to banda ka sanar kai ba gidan kakanka ba komi ba to duniya saboda haka Allah shi hadda arzikin gwamnati din an je wurin irin wannan zuwan sai Allah ya halakar da bayi a cikin jirgin ba wai labari ba mu fara subhanallahi ba mu fara ko inda muke tafiya mukan tafi inda mu mun san da kan in ta baci to ba wani sai dai a gida din an san kun tafi amma wallahi ta baci shi ke da wata mun je da wani sunan shi baba Sharif Kwado ya rasu a yimbi mu biyu muka je ban da shi ba wanda zai muna zuwa jirgi mun daure ta zamu taka sai dai gida da balle to din ta balle kuwa to ai shike a ba wani hali mun mutu kawai to irin wannan Allah ke faɗa ke cewa a koma wurin Allah masu bakin kogi ba ga daren ka bane wa ya'fu Allah na yafewa an kasirin dai wa ya'lamu alladhina yajadiluna bi ayatina ma lahum min ma'in wa ya'lamu alladhina yajadiluna waɗanda suke jayayya cikin ayoyin mu su rika ganewa cewa duk inda suka je ba ma da mun bashi a gare su mun bayyana su magwada duk inda ka koye ka gama iskancin ka sai Allah ya ba ma amma oci tunjun abinda aka babu min shekin ko menene na duniya kuma ta wuce hayatin duniya jin dadin duniya to ba amma oci tun duk abinda zaka ci kai baba ka baba ka da riba baba ka hankali ba kai ta samu baba ka yin riba amma oci tun duk abinda aka babu min shekin ko me kuma ta wuce hayatin duniya jin daɗi ne mataki ne na rayuwar nan duniya wa ma inda lahi abinda ke wurin Allah na ni'ima khairun shi yafi wa alqada wanzuwa amma lil ladzina amanu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzal daga waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da alqur'ani waɗanda wa'ada rabbihim suka ubangijin su yatawakka luna suna dogoro ga Allah in an dogara ga Allah an samu cin nasara wallazina yajtanibuna kaba'ir al-ithm wal fawahij wa idha ma ghadibuhum wa idha ma ghadibuhum yaghfirun wallazina lamay wa aina yajtanibuna kaba'ir al-ithm ma sun isalta manyan manyan laifi malam yace guda bakwai na gaban wani yace a'a ba bakwai bane 70 ne yace guda bakwai ne hada wani da Allah kashe rai zina sa'a ma iyaye akwai sa'a ma iyaye su bakwai ne malam ya shirya su cin dukiyar malaya ba da bari a filin yaƙi ka gudu bakwai ya cika bai sa wannan ba to ai sai sa da cika ba sai ce ya kai sabai sai kirga bakwai yadda akwai cin amana akwai hayyaci da akwai takriya zai ce sun kai sabai ce sa da ya kai sabai sai ka kara tara kan gode da ai shi malam ba a kare shi ai wanda zina wanda ya tani muna ke nisantar kaba'iral ismi manya-manyan laifi ba mu kankanin laifi ba so da suke ce maka illan zama makankani ai illan zama ma'alarci sai wanda ake zargi ai babu wani kankanin laifi idan ka ce akwai shi shin karamin ana rubuta zunubi ko ba a rubutawa a to ya zama babba
bai zama babba ba ba ana rutawa ba to ya nan babba ke wata hasabuna hu halina wa hu inda lahi azim subhanallahi kin qur'ani ya idan da kai muke magana ba muna magana da alwaswasil hannasa bane wala fawahisha da abinda shi ma din yayi din aka masa ranta zai baci wa idza ma qalibu idan suka kusata aka ce malamin nun adubi Allah hum su ya gafiruna suna kauda kai a ciki ba suna gamartawa ba sabo canji suna kauda kai ina jirka kana ji wallazina dajamu وأمرهم جورا بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين استجابوا وإلا سكتكر أكرا لربهم وبنجدسوا سنة تدع الله سنة تدع القرآن سنة تدع النبي محمد وأقاموا الصلاة كما سكا قيد صلى جماعة صلى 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 شي دي شي باس صلى كما سأدعو أي شريع صلى أي صلى شي ka tuna in kai sallan mai kyau in baccin ka ma da ban yake kai sallan mai kyau baccin ka ma da ban yake kar a rika sauri a sallan ba inda za a wuri dai muke a wuri dai kuma za a tashi sallan a rika sallan a rika sallan a rika kuma na fitoli da daddare a rika shaka fitoli da daddare ayi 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 kuma a rika gaya masa a raba mu da waɗannan cuce-cuce da ke damun mutane a duniya Allah ya dauke shi Allah ya ce wa amruhum al'amuran su musulmi mu'minai shura bainahum shawara shawara a yawaita shawara yafi a yawaita fada wa mimma razaqnahum abinda muka ciyar da su yunfiquna kana cin kaza ne malam gani in ya rage sai ka mika danka ai kai adalci ga wani cewa alashwayinu ai shi wancan yana da uwa za ta bashi nama a cikin gida kira wancan kai ma lokacin nama kai ci nama kuma in zai je zai tafi da ci zauna malamin ku sai ci cikin mun annabi yanzu da an je karatu sai ka karatu ya miki kalla sawfa talabuna kalla sawfa ta ya ci nama me kace dan tijo wallazina idza adabahumur rabbuhum yantasirun yace wallazina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun sace wallazina wallazina sunu wa inda idza asabahumul baghy idan azzalimi ya samar musu da zalunci ya zo ya cuce su ko ya kasu na suma sai su yi niyya su je su rama bawa an cuce ka kana da yawan rama to tana bar wa Allah ka zama cinin ne wallazina idza asabahu bakin albaqi azzalim yazo ya cuce su ya kwashi kaza yayi muku kaza yayi muku kaza hum yantasiruna suma sai su shirya damara su je su yi to yaye ke ka je ne suka zo suka yake ku anan eh to ai ba ruwanku da kashe jama ba ruwanku da kashe ikulu ai su ba sun ku komi ba waɗannan da suka zalunce ku su za ku je ku dauki fansa a gurin su ya ba kabilan nan da suka taba su za ku je ku taba ba za ku ce eh ga anni to anni ya taba kai ne da ba ku da kai hankali are wa jama'a usayyatin sayyatun mislaha faman sayyi'atul misliha ma bi katafati Allah ba ka bata wa Allah ba to Allah shi ma zai bata maka ai sakamakon mummunan abu sai a zaka ma da mummunan abu to mummunan abu ko na Allah a tura ku ta to saboda haka tunda sun cuce ku kuma ku raba cuta amma ba mara fa wanda ya yi ya yafe ya kauda kai yace ba ko wa aslaha ya gyara fa'aduhu la tansa adallahi yana wurin Allah innahu shi Allah zalihi bu baya san azzalimina mai cuta ba ga yaro ku aka ce to a ba babban ku rama ku cuce zai
karba mana cuce ne cuce ne yaro bai da wannan bashi ba sai cuce yake Allah baya son azabi to bai kace wala mana dafara ba'da zulmi na ce kuma ba ulai kama alaihim min sirri wala mana tasara wanda yace mako yana yace mako ba an ci zarabin sa azzalimai ba da zulmi ba an zalunce shi to ya nemo gayya ku zo fa suna cin mutuncin addini nan suna kafa masallaci suna kafa makarantu wai an yi abu da kace kake su fa ulai ka wa'in jam ma alaihim ba wala ba kan su ne sabilin ne cewa sun yi zalunci dai ne suke inna zamilu ala alladhina yuhlimuna an-nas wa yabghuna fil ard wa yabghuna bil ard ghayr al-haqq ya ya zalunta mutane zai yi shanu a cinye gona a cinye kaza a cinye kudin marayu har sarautar ta zama tasha a cinye wannan saboda cuta har abin ya zama tasha ba a ganin gargansu ba a ganin kawarsu waya buna fil ardi suna dagawa suna ƙetare iyaka suna zalunci akan kasa daga da hakan ba kamar da dalili ba wai kasa ta fice a'a to ai kaga abin ko gashi ya juya ulaika wa ayyan lahum azabun suna da azaba alimun mai radadi wala ma sabara wa kafar na'am inna zalika min amri lahum anta gashi an kwace gonan sa an yi kaza wali man sabara kuma wanda sai ce shi ya hakura a ce ba za ka yi haƙƙi ba ce na bar wa Allah idan an faɗa ma wa gaba da ce kai na kau da kai na bar masa abin ma kwata masa ya ɗauka inna zalika lallai wancan fa lam min azam yana daga azama sai mai azaman gaske min azaman umur yana daga manyan al'amura wannan sai an yi da gaske wa man yu'minillahu ba ma lahu ولكن يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب ان يكون هذا المكان الذي يجب min sabilin akwai wani kafa wanda za mu dan saka mu mataka madan mu koma wa darahum yu'ramuna 'alayya qaj'ina min adh-dhull yanzuruna min qarbin qati wa qala ladina amanu alladhina amanu innal qadirina alladhina kasaru anfusahum nadhika alladhina qadiru alaiha akan wuta Allah ka tsare kashi ina suna masu jin tsoro min azzulli da walakanci da walakanci shuru yanzuruna suna kallon wuta min tarfi da jefin suke kallon wuta kamar mutum ne yayi abin kunya kuma babban ne abuwa a taro kayan sata an ba nuna shi sai daga ido kaga zaki daga ido ka ga kaji eh na gani a ranka na gani a ka daga ka gani kai ne na gani kan tanguna suna kafa ido min nan amma daga kebe ido hatta suna yi suna bawa suna kallon wuta sun san kuma wutar gasu sun dube ta wutar ta kuma alkawari ne cikakke ga Allah da ga malaiku
So we